Idan ka san abubuwa guda uku da zan lissafa a cikin wannan bidiyon, tabbas samun kuɗi ba zai baka wahala ba. Amma kafin nan ka tabbatar ka share wannan bidiyon domin wasu masu amfana. Abu na farko shine idan ka san yadda ake warware wata matsala ko kaɗan ko babba, za ka iya samu kuɗi cikin kwanciyar hankali. Kuɗi ba wai yawan shan wahalanka ba ne zai baka, ko kuma dadewanka da ka yi wajen neman ta ba ne zai baka. Na sha magana akan wannan. So don haka ka tabbatar yadda ake magance wata matsala ko kadan ko babba. Abu na biyu, kuɗi ba wai zunzurutun wahalanka bane zai kawo maka. A strategy ake samun sa. Idan ka san yadda ake wato strategy wajen samun kuɗin, kuɗi ne yake bin ka a maimakon kai kake bin sa. Bi ma'ana, idan ka san yadda zaka jawo hankali akan abin da kake yi, akan abin da kake siyarwa, tabbas kuɗi shine zai biyo ka a maimakon kai ka biyo shi. Sannan abu na uku shine kada ka tayar da hankalinka wajen neman kuɗi. Ka kwantar da hankalinka a maimakon ta yaya zan same shi yanzu, tunanin ta yaya zan samar da wani abu da za ta iya kawo min kuɗi. Idan ka san waɗannan abubuwa guda uku da na lissafa a wannan bidiyon, samun kuɗi ba zai baka wahala ba. Amma abin tambaya, shin za ka iya tunawa wani babban matsalan da mutane suke fama da shi, ko a unguwanku, ko a duniya, ko a garinku, wanda za ka iya kawo musu solution akan wannan problem ɗin? Idan ka iya tunawa, ka ajiye shi a comment section. Za mu yi muku bidiyo akan shi, yadda za ka iya magance su, sannan ka samu manya-manyan kuɗaɗe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi sharing, ku yi liking domin wasu ma su amfana. Kar ku manta, ni ne naku Kucha Bakarin. Sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba.